Assalamu alaikum. Yan uwa barka da wannan lokaci. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gyara WhatsApp naku idan an yi bani. Yawancin mutane yanzu kaga ana amfani da WhatsApp update na tax wannan wanda ake linkin nashi. Amma suna yin wasu kowa suna yin banin na WhatsApp. So wani za ka kalla akan banin da suke yi wannan to zai sa ya ƙi yin wannan abu amma kuma da gaske ana samun kuɗi a wannan WhatsApp update ɗin. So zan nuna muku hanyar da za ku bi ku hana shi ko in sun yi banin ku tura musu saƙo sannan su buɗe muku wannan account naku a cikin 24 hours in Allah ya yarda. So mu shiga cikin bidiyon. Da farko idan sun yi banin ka riga ka linkin so ya ɗan yi kwana biyu sun yi banin na WhatsApp naka. So za ka shiga application naka na WhatsApp kuma ku dinga amfani da WhatsApp Business domin shi ne wanda ba sa yawan banin da wuri amma normal WhatsApp shi dama messenger ne kawai iya na chatting ne. So kun kalla shi WhatsApp Business shi na kasuwanci ne so shi ba sa yin banin da wuri. Da farko kaga yanzu ni kun kalla na sun riga sun yi banin gashi nan kun ga your account can no longer use WhatsApp Business. So yanzu abin da zan shiga wannan layi na ƙasa. Gashi nan check review status wannan sai in taɓa a kai. Bayan na taɓa so yanzu kun kalla ni na riga na tura musu saƙo ne. Yanzu kun kalla gashi nan ya ce kun ga ya ce min reviews typically take 24 hours. A takaice dai na riga na tura musu saƙon cewa su buɗe min wannan account na tura musu saƙo. So yanzu na riga na tura musu yana under review. Yanzu zuwa gobe war haka WhatsApp na zai buɗe in Allah ya yarda. Sannan yanda za ka yi ka rubuta musu domin da Turanci za ka rubuta musu ba da Hausa ba. Za ka shiga cikin ChatGPT ne na wanka in ba ka da shi to sai ka yi downloading a Play Store. So in ka shiga cikin ChatGPT a wayanka bari zan duba don sa muku link nashi a comment section ko a description. In ka shiga link sai ka yi downloading na ChatGPT bayan ka shiga sai ka rubuta mishi ka ce mishi amma da Hausa za ka rubuta mishi sai ka ce an yi banin na WhatsApp naka ne ya rubuta ma saƙon da za ka tura ma kamfanin WhatsApp ɗin da Turanci. To yana rubuta maka kawai sai ka yi copy. Bayan ka yi copy sai ka zo sai ka shiga WhatsApp naka. Bayan ka shigo za ka kalla wajen inda za su sa maka write message. To in ka yi pasting a wajen kawai sai ka yi rubutun da ka kwafo sai ka zo ka yi pasting a nan wajen sai ka tura musu in Allah ya yarda a cikin 24 hours za su buɗe maka in Allah ya yarda. So da wannan hanyar shine don shi kaɗai ne hanyar da ake bi in a buɗe WhatsApp in an yi banin domin ɗayan hanyar sun dai ya daina aiki tun shekaran baya ina ga. Dama hanyoyin biyu ne da wannan da kuma za ka shiga ta email nasu ka tura musu wancan baya aiki iya wannan ne aiki. Kun ji daɗin bidiyon nan ku danna mun like sannan in akwai tambaya a sama a comment section. Sannan a mun share saboda yan uwa su amfana. Masha Allah sai mun haɗu a cikin wani sabon bidiyo.